Akasarin lokuta akwai videos ɗin da kake kallo a social media kamar a Facebook, Instagram ko TikTok. Wataƙil bidiyoyin na wa'azi ne kana son ka sauke su don ka ringa amfanuwa. Wataƙil kuma bidiyon na wani abu ne dai mai muhimmanci da zai amfane ka, amma kuma sai dai ka kalle su kai scrolling shikenan sun riga sun wuce. To a cikin wannan bidiyon zan nuna maka hanyar da zaka bi wajen downloading kowane kalar bidiyo kake so a cikin wayarka, ta yadda zai hau galarin wayarka ka ringa buɗe shi kana kallo duk lokacin da kake so, har ma kuma ka iya tura wani don shi ma ya amfana. Ka kasance da ni a wannan bidiyon har ƙarshe domin ganin yadda zaka iya sauke kowane kalan bidiyo a social media. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, yan uwa, barkamu da sake kasancewa a wannan channel namu mai albarka wanda muke kawo muku al'amuran da suka shafi harkar technology, musamman abin da yake da alaka da technology wanda ya shafi harkar sarrafa waya da kuma na'ura mai kwakwalwa wato computer. Idan wannan shine farkon zuwa ka wannan YouTube channel din, ka danna mana alamar subscribe ta yadda duk lokacin da muka dora sabon bidiyon zai riske ka kai tsaye. Sannan idan bidiyon ya burge ka, kai liking din shi, sannan kuma kai sharing wasu don su ma su gani kuma su amfana. Don haka yanzu ba tare da bata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. So da fari zaka fara zuwa Play Store domin ɗauko application din. So da mutum ya shiga Play Store sai ya zo wajen searching. Ya shiga wajen searching, so sai searching Synaptic TT, saboda application din zai zo maka da yawa Synaptic, to amma Synaptic TT shine authentic one din. So sai mai searching din shi. So kamar da kuke gani gashi nan daga can ƙasa gashi nan za ku ga akwai TT, Synaptic Download Video TT, to shine wanda za ku shiga. So idan kuka shiga, ni na riga na installing, don haka kawai sai da in buɗe shi, kai kuma da baka installing ba sai ka installing. So sai ka shiga, so bayan ka shiga zai buɗe ma kamar haka. So wannan shine interface din application din gashi nan. So sai mu je misali Instagram domin mu je mu ɗauko link din bidiyon sai mu zo mu paste nashi. So gashi mun shiga Instagram, kan da kuke gani ga bidiyo nan. Idan misali ina son ɗauko wannan ko wani kalan bidiyo kake so, so zaka zo wajejen 3 dot din nan ga su nan, sai ka danna su. Kana dannawa zai kawo ka nan. So daga nan farko wannan gurin we are moving things din nan, so za mu ɗauko link din ne ta nan. So da ka shiga ga wajen copy link nan, so sai ka danna copy link din nan. Kana dannawa link din zai copying, so sai ka tafi can Synaptic din sai ka shiga. Kana shiga Synaptic shine zai baka dama domin yi ma downloading bidiyon ta hanyar link din da ka ɗauko. So da kanshi zai processing, tunda Instagram muka ɗauko za ka gan shi a Instagram, kun gani automatically da kansa zai. So sai mu zo kawai mu download bidiyo, za mu danna sai ya sauka. Akwai talla, to amma ni na riga na cire ta ne, so yasa a bidiyon da zan yi na gaba insha Allah zan yi bidiyo akan yadda ake cire talla. So ko da baka iya cire talla ba, za yi bayani akan yadda zaka cire talla ta yadda ba su ringa takura maka ba, wato ads kenan. So bayan mun koyi yadda zamu ɗauko shi a Instagram, saura yadda zamu ɗauko shi a TikTok. So shi ma kamar yadda kuke gani kai tsaye zamu je TikTok application din mu shiga kamar haka. So bayan mun shiga ya buɗe mana, zamu do daidai saitin wannan kibiyar sai mu danna ta, wannan alamar shiya din sai mu danna. So da zarar mun danna zai nuna mana wasu buttons, to sai mu zo sai mu nemi wajen copy link din nan sai mu danna shi. Shi ma mai copy link misali na wannan bidiyon kenan. So da mun je sai mu shiga Synaptic din mu, kuma muna shiga automatically da kansa ma zai gane cewa a TikTok muka ɗauko bidiyon, sai ya tafi ɓangaren TikTok. Kan kun gani yana process a ɓangaren TikTok, sai ya sauke mana bidiyon mu. So kun gani yanzu kawai downloading za mu taɓa download bidiyo, shikenan bidiyon zai sauka kan wayar. So yanzu kun gani, so ya tafi kan galerin wayata shikenan. So yanzu abu na gaba shine za mu koyi yadda kuma za mu ɗauko link na Facebook don shi ma mu downloading duk bidiyon da muke so. So gashi nan mun shiga Facebook, misali kamar wannan bidiyon na Aliyu Tijjani. So za mu zo wajen share button din nan sai mu danna. Idan muka danna sai mu zo mu copy link din, shi ma copy link sai mu taɓa.
So da mun danna shi ya kwafu sai mu tafi can Snaptic ɗinmu. Muna shiga da kansa kawai zai gane cewa an ɗauko bidiyon a Facebook, kun gani zai processing ɓangaren Facebook sai kawai ya bamu dama mu downloading ɗinsa a cikin wayarmu. Shikenan sai mu danna download. So wannan shine yanda ake yin downloading kowane irin bidiyo daga social media. Don haka idan kun ji daɗin bidiyon ku yi liking ɗinsa sannan ku yi sharing don wasu gani su amfana.